hakan suka so su ga mun zamo ba so su kai su ga mun fada a rana ku faɗa masa Allah ya ishe mu yanzu komai na tafiya a daidai suka so su ga mu ba su son fuskar mu da murmushi so su kai su ga mun gane a rana da kamar wahala in kun fahimta ku ga kifi na yin dandashi makan suka so su ga mun gane sakaran da ilahu ya so ya tara zai ya tara ko da dandashi so su kai su ga mun gane a rana ɗaukaka mu muke nema ga Allah don ba wani sarki in ban da shi makan suka so su ga mun zama shi ne mai kula da uwar maraya ta ji bayin ma balle shi ciki dariya ba sai da nuna so ba ko da kada a cikin ruwa kifi ai ba zai gaza rayuwa ba ci na sha na lafiya ta wadata na gudun jallara ba ku so ni ko kuma makuki ne ba za ku hana na ya arziki ba bakin a ciki ko hasadar ku ba zan ce ku daina yi ba addu'a ta uwa da uba matakin yin nasara makiyan mutan dare Allah shi ne ke mana da mutum yake da mun kare a rana yadda duk yaso haka zai yi ma bawa ku nazari yan uwa na ce ko auna addu'a ta iyaye ce da suka yi mana soyayya su tafi da mu a rana littafin Allah kullum zuwa yake gare mu gudu ba ikiwana yanzu komai ya ta isa su da mu ake yayi a cikin gari na dukan nasara hakuri na cikin ta dan irafin jigirin batuna dole na yi ta dama ce Allah ya kawo zata goben mu tana a rana har gyaɗa ke yin fatali da bawo yanzu dai bana ta ɗara bara haƙurin da ne kuma alkhairi ya jawo yau suna akwari mun hau tudu abinda kowa ya kai na ya dawo gizagizan bana wanda suka yi ruwa cikin su nima nauye kai da kawo maki gani na ce kurke idan ni Habib Afuwa ko yanzu daidai ba hakan suka so su ga mun zamo ba so suka so ga mun kare a rana sun manta da Allah komai ya tsara ma za ka zam ko da a kwana tashi yanzu mana tafiya sannu a hankali mura ta da fara suna addu'a ta iyaye ce gare mu mun shige gaba bayan mun bar su kauna kai kira a gare mu mu daina fariya ko hasada kafar ashana hasbunallahu Allah ya isar mana ga komai na tafiya daidai lokaci mai juyi yau da mu ake ji in wasu ne mu ba da mu ba ba ruwan sabiri daga damu kawai an wakar nan muka sanya dan ba yanzu ga muryata ta isa wajen da ni ma ban zace za ta je ba alamin din ne dai wanda yan uba suke ce mun ba za na kai ba rabon yaran tsaye can waɗansu na ta ihun wai ba za mu dau ba hasada ta ce kunyi mu abun Allah muka nema dama na ga mun kadawa ne a saka mai da idan su kalli
suna zagin mu. Mai kushe da mai hassada ku yi kun ga hakan ya kara daga mu. Ya za ku yi da ikon rabba ba ku so mu kai ga hakan ba. Gashi ba mu kin nasara ba, mun gaji alkhairi kuma mu ba mu iya yin shiri ba. Kuma addu'a da uwa na abun mu ba za mu faɗi kawai ba. Ke nake yin zance Abdul ban yi in yi faɗi ba. Suka ce baiwar mu ba za ta kai ba. Wasu ma suka ce harkar mu daina dan ba za ta yi kyawu da mu ba. Sun manta da Allahn da ya ba su nasu mu ma namu ba zai hana ba. Shi muke roƙa kuma za ya ba mu inda rai ko da ma ba su so ba. Inda Allah mu kan ba mu shakka za mu je har inda ba su zata ba. Sannu muryar mu tana ɗagawa. Hakan suka so su ga mun zama, so su kai su ga mun kare a rana. Ku faɗa masa Allah ya yi shehu yanzu komai na tafiya a daidai. Shin ya kuka so kuma ya kuke so ku ban amsar nan inda hali. Hakan suka so su ga mun zama. A hakan kuka so ku ga mun zamo ba takin hasadar ku ya gyara gona. So su kai su ga mun kare a rana. Abinda na shuka zana girbo da riba ba zan faɗuwa ba. Hakan suka so su ga mun zama. Rami na mugunta karkato na ina maka nuni ne da Hausa. Domin wata ran kai za ka fada idan ka ba zai muka magani ba. Kana so ko ba ka so rabbi ya littafinsa a gunmu bayi. Muka zam daga rabbana don kusan Allah shi ke da komai. Nasarar mu tana hanya tun da mun gani mun samu mun yi maimai. Duk mai nema shi ke da riba marar haƙuri kuma za a ja mai. Kai da kaga sufar wani ka tabbatar da cewa ya fi ka komai. Yaro na arewa kuji da karya tana da fure mata da ɗaya. Damar cuta ta na yi roƙo idan zai yi kana shi nan ma. Idan zai shirye ka ba shi shiryar kan kuma yaƙi ya dinga fama. Alwahi da kai ke raya bayan ka tuntuni ni na sallama ma. Kamin nasare da shirin magauta idan sun yi kansu ya koma. Masu so su ga min yawa faduwa gas. Hakan suka so su ga mun zama, so su kai su ga mun kare a rana. Ku faɗa masa Allah ya yi shehu yanzu komai na tafiya a daidai. Ba hakan suka so ba Ubangiji ne ya so kuma sun kare da gulma. Hakan suka so su ga mun zama. Wanda Rabbi ya so shi da ɗaukaka ko cikin makiya sai ya yi girma. So su kai su ga mun kare a rana. So su kai su ga mun kare a rana mu rayu gaban su muna ta fama. Hakan suka so su ga mun zama. Shukurin alhamdulillah mai bani Allah kake ba da dawa. Godiya na yi ban iya farawa kifi ya fada a kowa. Musti kuri shida suna shaida bawa bai